ne dai a Bauchi, ne dai a Bauchi, isa na gwamba motsa mu ɗan jiya, mu ba da maganin wanke kurjiya, sannan mu tashi fari a jujiya, mu rera baitukanka da rajiya, a Bauchi kaiwa na kajiya, ku yi haƙuri ku zo don mu kawo gwamnan mu Bauchi ma ja ta dawo, ga jam'iyyar mu iko ya dawo, mu ma mu fara kaiwa mu kawo, wanda ya fice ya dawo, jam'iyyar APC mu za ta dawo a Bauchi ya ne dai ya mun aminta babu shakkuwa Bauchi gwamna ne dai a Bauchi shi muke so APC wanda ya fice ya dawo, gwamna shi za mu zaɓo, Rabbana Jalla sarki wanda ya bani baiwa, rera waka a jita ta gamsar da kowa, ba tsini ba da bararabiya ya sarewa, lokaci ne kowa da nasa nima da nawa, addu'a ta Allah tsare mu kafin kushewa, gwamna shi za ya dawo, mai salatin manzon mai masoya da dama, wanda sunansa ya zo har wajen yin ikama, ba kamata yi a duniya da matan kiyama, sannu abban su ruƙayyatu ina ma in kasance a ƙarƙashin karana ta tsayuwa, masu karya kutuba dakata mun ne ta'aziyar ubana da fariya, architecture Abdul Sulaimu wato waziriya, Allah gafarta mun ya bashi rama a kabariya, an maka babban rashi kwarai sai haƙuriya, ita mutuwa an ce tana da tonon asiriya, ta yi giɓin amini mai amana da siriya, gashi dattijo wanda ko kaɗan bai da kuriya, wanga waka ita na bugo ta ne kan laluriya, wanda na kan malabada ba zan so ta san ba, wannan mun ba shi maimai, al'ummar Bauchi jihar mu kun ji sako da zafi, ba shiri na kwararo shi yanzu dinnan da safiya, jita-jita dai babu mun ga ƙarshen nazifiya, ne dai a Bauchi don nagartarsa tafiya, to ku zo duk mu bi shi ba zazzafar adawa, gwamna shi za mu zaɓo, mun ji mun bi mun yarda baya shi yau a Bauchi, wanda duk sun ka fito gwaninmu ya fi su yanci, ya fi su kirki har da zumar karamci, ko a hoto kuka gansu ya fi wancan mutunci, da ganin walla kaga gwamna a Bauchi, ga karisma gare shi rabbiya ta da baiwa, gwamna shi za ya dawo, babu zargi a kansa shi mutum ne cikakke,
sa sata ya zamo tsarkakakke. Bai alaka da bandit ko a tsarin mafarki. Ko anan za ku tabbatar da ya fi su tsarki. Shugaba da idan da ya fi kowa. Masu karya ku tuba. Masarautan muna ji wasu na tunzura kuma. Wai idan ya ci gwamna zai ci cire kuwa. Kunda ya yi can a baya kunda an kawo da shakkowa. Yanzu mun gane mun yi kuskure tun da farko. Ko iyayen kasa ne sai ana lallaba kowa. Wanda duk ya taba ku ya taba al'ummar kowa. Ga izina a yanzu ba mu saukar da kowa. Wannan mun ba shi maimai. Ma'aikata na Bauchi shi me na ga dukkan fusa ta kansa kun ɓata rayuwa. Mu bar tone-tone inda laifi da yayi. Yanzu ya zo da gyara don ya bauta wa bayi. Sake dai ba shi dama zai faranta wa kowa. Wannan shi za mu zaɓo. Talakawan jihar mu Bauchi sun tsara komai. Don su zaɓe ka gwamna don sake maimaiya. Ba dare babu rana kai suke so a lallaye. Kaga shi talakan Bauchi in ya karɓe ka kakaiya. Kuɗin wani ya ba su ne su mai sheshuwawa. Wannan shi za ya dawo. Wa kuke so? Ina dalili. Saboda baya gaba da kowa. Na ji hujja. Da gaskiyarsa sannan da tsaiwa. Za ku zaɓai. Ko tambaya da boza ka zano. Amsa da ya ce MN shi muke so a Bauchi. MN dai a Bauchi. Wannan shi za mu zaɓo. Shi muke so APC wanda ya dawo. MN dai a Bauchi. Wannan shi za mu zaɓo.